ubangiji ya ce ni zan sanya mizani na au fala tuzlamu nafsun shay'a, ba zan zalunci kowace rai da wani abu ba, kuma wallahi wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce idan ya kasance misalin ƴaƴan gadagi ne na abin da kika yi na zunuban da kika aikata baki tuba ba kika mutu, wallahi in kwayar gadagi ne wallahi sai na zo da ita ji Allah, kuma sai na dora ta akan hisabi, kuma sai na miki hisabi da wannan abin. Mutane idan za su tsaya su bi Allah su tsaya, amma wallahi halin da kuka ɗauko ma kanku na waɗannan bid'o'i da kuke yi. Yanzu da za mu karanta wannan littafi salasuna bid'a din nan, za ki ji yadda mata duk su suka kago waɗannan abubuwa, kuma ana nan dukkan su yanzu wasu ma sun karu, banda shi marubucin abin da ya rubuta akwai waɗanda sun karu bai ma san su ba. Kuna nan kuma kuna tafiya a kai. Mata su ne da duk wasu abubuwa da ka sani a zo a haɗa can a haɗa can a haɗa can a haɗa can a yi wannan, to kuna da matsala inda kuka fuskanta ba daɗi. Su ne da yawan magana a gidan biki, su ne da shiga haƙƙin wata ba a saka su ba, su ne da kashe auren wata ba a saka su ba.